Rana Daya. Kawai malam ka kwashe kayan ka bar gidan. Mene maka? Ga wani sabon shiri daga kamfanin Abuja Film Production. Wani yaro ne ba ta mare wallahi. Wayar ba ta shiga. Musa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Musa Hajiya? Wai ya ne maka magana sai ka kalli nan ka kalli sai ka ce ba da gaskiya ne. Rana Daya. Za ka shege shi ne? In kun shege shi ba sai na kuɗi na. In ka shege shi na za ka ga Musa. Musa? Director Muhammad Rijal Lemo. Producer Musa Comedian. Assistant Producer Sagiru Manci. Story Musa Comedian. Screenplay Sagiru Manci. Assistant Story Umar Fulani. Baba ni zan sa ka kawai. Kai? Na gode Alhaji.